tana kwance ciwon ajali. Tace da mijinta idan na mutu zuwa wani lokaci zaka saki aure. Yace zuwa lokacin da kasar kabarinki ta bushe. Tace kai alƙawari, yace wallahi nayi alƙawari. Sai da ya shafa sama da shekara 5 kullun yana zuwa bai ga kabarin nan a bushe ba. Yayi zaton wali yace ranan yayi sammo ko sai dan uwanta ya fito. Yace ashe kana kai mata ziyara. Yace wasiya ta bamu duk gari ya waye inji ka kabarin ta. Wato kaga za ta fi lahira ma, amma har yanzu tana magana kishi, ba ta san magana kishiya. Maimakon